Kai jahili kidahumi daƙiƙi, barau ya fi ka arziki, barau ya fi ka ilimin addini, barau ya fi ka ilimin boko, barau ya girme ka, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka wayo, ya fi ka dabara, ya fi ka hikima, ya fi ka basira, ya fi ka kai duk wani abu da ka sani na duniya. Barau ya fi ka, abu ɗaya ka fi barau, shine jahilci. Sannan kuma wannan rigimar, wannan faɗan, a ƙa'ida gwamnatin Najeriya ita za ta fito ta ɗau mataki a kanka, wallahi ba barau ba. Sanata Barau karka ce komai. Sanata Barau kai ne na 5 a Najeriya. Idan ka cire shugaban ƙasa, ka cire vice president, ka cire senate president, sai kai ne ma na 4 a Najeriya a makami. Sannan wani daƙiƙi, wani jahili ya fito ya ci mutuncinka. Wallahi tallahi in dai aka kyale wannan jakin, to ina mai tabbatar da cewa lalle kasar nan ba mu san me muke ba. Sannan kuma al'ummar jihar Kano, na dawo gare ku, ku sani wannan rigimar ba ta Barau bace, ta ku ce. Ku ne kuka zaɓi mutum, kuka dangwala mar ƙuri'a, kuka ce ka je kai ne sanatan mu, ka je ka wakilce mu a federal constituency, ka je senate ka wakilce mu. Yau wani daƙiƙi, wani jaki, ba ɗan Kano ba, ba indijin ɗan Kano ba, ya zo Kano ya fito ya ci zarafin wannan mutumin wanda yake kan kujeran sanata. Na rantse da Allah, wallahi tallahi yanzu na tabbatar da cewa Kano, wallahi ba ku san me kuke ba. Yanzu na tabbatar da cewa Kano, ashe Kano matsorata ne ku. Muƙaddara a Maiduguri wannan abin ya faru, muna da sanatoci, bari mu bada misali. Muna da misali a ce sanato Kaka Shehu Lawan San, sanaton mu na Borno Central. Kaman shine fa wani bakin haure ya hauro ya shigo Maiduguri, ya zo ya ci mutuncin sanato Kashewu Lawan a cikin Maiduguri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun kai jama'a, kawai ina imagining ne a ce wai wani mawaki ya zo Maiduguri ya ce zai yi wa sanato Kashewu wannan abin. Misali fa kenan, wannan fa kaɗan daga misalin kenan. Kamar fa haka ne, wallahi 'yan Kano, duk kuri da kuke mana kuna cewa Kanawa ku kaza, wallahi ashe ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. In dai wannan daƙiƙin zai zo ya ci zarafin sanaton ku, wanda kujerar da yake kai ba fa shi din za ku kalla ba, ku duba kujerar da yake wakiltar Kano yake yi, amma wai ya fito ya ci mutuncinsa a cikin garin Kano, kuma ku zuba ido. A Kano muna da gwamna, a Kano muna da manya-manyan alƙalai da lauyoyi a Kano, muna da dokoki, muna da Ministry of Justice a Kano, muna da kai ina wallahi tallahi ashe duk abin da ake cewa Kano ita ce cibiya ta arewa, Kano ita ce, wallahi ƙarya ce, wallahi duk ƙarya ce. Wallahi mu nan a Maiduguri babu wani shegen mawaki. To mu anan ma mawaki ma mu a me muke kallon sa? Ku je ku tambaya da Kanuri me ake nufi da du. To in aka ce ma du da Kanuri, ana nufin mawaƙin ma kaskantacce. To irin waɗannan kenan. Haba Kanawa, ku kasa ɗaukan mataki akan wannan ƙolon. Wallahi tallahi kun yi abun kunya, wallahi Allah. Kuma na rantse da Allah ba mutuncin Barau suke ci ba, wallahi suna cin mutuncin jihar Kano ne. Wannan ita ce gaskiyar magana.